gode, wayoyin mu ma sun isa. giwa, wannan shine giwa, kun gani nan ta baya ne ga duwawunta nan a can gaban, Ita giwar kenan. Ga ka a gidan zoo da ke kanan dabo. Za mu so mu ji daga wani gari ka zo kuma mai ya baka sha'awar haka zo gidan zoo da ke kanan dabo. to ni dai na zo ne daga jihar Adamawa. A'a ba ruwa Na ji abu na motsi kare kamo to na zo ne daga jihar Adamawa inda muka zo ziyara sai kuma muka shigo mu dan kalli wasu abubuwa wanda da can an jima ba a haɗu ba. don ina ga gaskiya rabona da shiga zuwa Kano na jima gaskiya sosai. Gaskiya to amma me yafi baka sha'awa a gidan zin Kano din? To gaskiya abin da yafi bani sha'awa shine wani halitta a can da ake kiransa da gwanki. Da aka bani labarin abin sai na je ya burge ni. Kuma ka je ka gan shi? Na je na gan shi. To muna godiya sosai da sosai. To muna godiya mutanen Adamawa, land of beauty ko, to mun gode.